wannan ainihi ba a durin uwa da ni don na rantsi girman Allah yanda na shiga ka tashin hankali a ce wani ke cin gori ba haka fita ne kai ko ka ci wannan abin Allah ya ɗuyi nan gori ba wallahi ba za ka ci ba Allah ya wani dama neman ka naje dan laga fa ka zo ka je ka ta amma fa sai na ci fa ko ka ci mutu kai safar ki yawo ba abin da na sa a baki na kamar ya gori ba to dan kabin na ci sai mai gori ba ka gane ba ka ci gori nan alika ya kuri dama fa neman ka nake ido rufe na rinka da girman Allah da ya halicce ni gaba da duk kai kai ne kai ni fa gaba da kai ga rayuwa ta kai kalle ka ne duk ka ka sa na ba people bashi haka ake rayuwa haka ka je ka duba wannan yaron da biro nan fa akuya ta ita kadai da ranka yo ka sa yanzu da ga ne jarin akuyoyi nawa ya baka mutum da su ga wannan nan ka ga farin takalman da muke tsaya yaron mun je mu sai da akuya ta an bai kudin ya shiga botu ga haka ake rayuwa kuma duk laifin ka ne yanzu ban sai ba gura ko ce inda ka tsare dole aka ci cika ban ko mu ga magana ko ba haka ba tara ka san ne tara hanya gani fa Allah ko Allah tara hanya gani ka to da farante gashi nan ma wannan ai ta bija wannan zai tara hanya da gani na ran da ke mu bai ko da sai what's happening? Hey, what's happening? Hey, stop! Ina za ka? Ina za ka nace? Tsugunna. Kudin mafiya ta zan kai za ka je umara ne dai? To kawo da ka kawo ta ciro ta wani ya ciro da kanta ciro ba haka ciro ne ka san ka da yan ta'adda ba haka cira ba What's happening? ba mu je gidansu ba matsalar wannan kakar ta yi ce takurariya ce kwa amma duk da haka na rasa girman Allah kai yau ya mu dauke mata tukunya kawai mu canza location tunda mun sa nan kawai ba mu san inda Allah zai abu yayin nan fituwa ya tuwa fa Allah da Allah komai ya bashi wai wallahi ba kudi ga mun yi da kaza mu sai da sharin nan a to yanzu ba shi kenan ko ya kamata kawai mu tafi kasuwa mu tafi lugo kai bari an tafi dandali kade sun yi nan da su kawai Wannan hira ta tani ta yi garewa. Hege baki Hey, what's happening? Hey, what's happening? Kai, gaskiya ba zan bata layin nan ba wallahi. Ciki na bai da layin nan ba. Ka ji ƙato. No. wallahi da ma an ce in kere na yawo zabo na yawo cikin shegiya da kaya na ya shiga motu ai yana zuwa sai da akwai wallahi Allah ina gasa ne kai kutu ma so yushin da irin tsara da dan ja kai zamu bai No.